ka ce? A'a zaman wai gyara nan kai barka ne rawa. Gyara kamar ya. A na ga dan yin fati ne kan ga. Fati da ga ya dan. Fati. Eh mana. Keke nan raska ce faci. Gyara nan kai mana. A je shi ka fe shi nan. Ka fe shi tsalla juya. Don't come on this side. So joy, Ah, kai ma zo nan, ai kai ma ba.